yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya. Kada a manta dai muna ci gaba da amsoshin tambayoyinku wanda kuka turo. Yau ma insha Allah kamar yadda shirin da ya gabata za a karanta wannan tambayoyi insha Allah. Ga malam zai ci gaba da amsawa. Allah gafarta malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Kai tsaye mai tambaya na farko yana cewa Allah gafarta malam, ina da mata guda biyu. A koda yaushe ina bibiyar shirinka kamar yadda ka ba da shawara a wani shirye-shirye naka, ya kamata a raba mata biyu kowace da gidanta daban, inda ikon yin haka. To haka na ɗauki wannan, to amma inda na samu tarnaki ko turjiya shine akwai yawan zargi. Na ci wani abu a can, ko na aikata wani abu a can, ko na kai wani abu a can, sai na yanke shawarar haɗa su guri ɗaya domin kowace ta ga abin da nake yi ko nake ni na samu nutsuwa, ita ma ta samu nutsuwa. sai dai matsalar na samu turjiya da kin yadda daga wajen uwar gidana, wanda ko da yaushe ita take bani matsala. To Allah gafarta malam, ko da yaushe muna sauraron shirin ka, ita ce ma take yawan kawo min shirye-shiryen ka nake saurara. Shin ko tambaya ta anan wace shawara malam zai bani? Daga Sa'id Muhammad. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi addinin Allah addini ne mai sauki. Dinin lahi yusrun. Addinin Allah mai sauki ne. Addinu ja'a li jalbi maslahatil wara. Addini ya zo ne domin jawo maslaha ga al'umma. Sannan addinu mabaniyun alal masalihi. An gina addini ne don maslaha. Sannan addinu ja'a li sa'adatil bashar. Wal intifai shar'an wa darar. Addini ya zo ne don ya azurta mutane, ya ba su lafiya, ya ba su zaman lafiya, ka fahimtar juna. Shi asalin haɗa mata ko raba su al'ada ce. Wata al'ada tana haɗa mata kuma shari'a bata hana ba. Wata al'ada tana raba mata kuma shari'a bata hana ba. Akwai lokacin da haɗa mata ya fi daidai gare ka gare su. Akwai kuma lokacin da raba su ya fi maslaha a gare ka da gare su. Da aka sai mata suka kasu kashi 4 dangane ga haɗa su ko raba su. Akwai matan da ka haɗa su guri guda sai a yi ta tashin hankali, ita rigima, kai hankalinka bai kwanta ba, suna su bai kwanta ba. Wata ma ta haɗi ta samu hawan jini, wata ma ta haɗi zuciya ta mutu, a ta rigima, a ta daru, a ta dambe, ba kwanciyar hankali. Akwai kuma waɗanda in ka raba su, to sai ka raba su za a samu tashin hankalin, musamman ka haɗu da mai zargi. In ka kawo mata kaza ɗaya sai ta ce an kai 5 can. In ka kawo mata atamfa ɗaya ta ce 3 aka kai can. In bata ganka ba tana zargin kana can. Saboda haka ta takura waccan. Kuma a sami yan gulma ma wasu lokutan su je su ɗauko abin da ake a can gidan su zo su kawo nan su ɗauki na nan gidan su kai can. Saboda haka sai kaga kai a cikin wahala, su a cikin wahala. Ko kuma lokacin da matan su da kansu suke so a haɗa su. Ko kuma lokacin da su da kansu za su ce gaskiya ka raba mu. Da haka aka ce kafin mutum ya aure sai ya shawarci matar, ni fa haɗa ku zan a gida ɗaya in kin yadda. In muke yadda ba a fasa auren, don ba ni da ƙarfin da zan iya raba ku. Ko kuma ni ina da halin haɗa ku, ina da halin raba ku. In kina son a haɗa ku, ina da guri yalwatacce da zai ishe ku a haɗa ku. In kina son a raba ku, ina da halin ma da zan raba. Sana ko waɗanda ana zaunan kai da kanka za ka ga cewa ƙara ka raba su. A kuma lokacin da ana zaunan kai da kanka za ka ga cewa ya kamata a raba su. Akwai lokacin da su da kansu za su nemi ka haɗa su. Akwai kuma lokacin da su da kansu za su nemi ka raba su. Da haka kenan haɗuwan mata a gida ɗaya ko a mazauni ɗaya ko kuma rabuwarsu yana koma zuwa ga maslahan mai gidan da maslahar su matar da kuma abin da zai fi zame kowa alheri. To kaga ita wannan matar taka tana cikin nau'in matan da suke da zargi.
yanzu da suna haɗe aka raba su kuma an raba su ma ba a zauna lafiya ba, cewa ita tana zargin cewa ana yin wani abu a can da ba a yi a nan, kuma dama ɗabi'a mai zargi da mai wasi kenan, shi ba abin da za ka yi ka fita, kuma an ce za haɗa sun ce bata yadda ba, kuma an raba su kuma ta ce bata yadda ba, to kaga wannan bata nemi maslaha ba. Kuma kai din nan jajirtaccen mai gida ne wanda kake duba maslahar addini, kake duba maslahar iyalinka, da haka yadda kana da halin ka raba su kuma ka raba su, kuma bayan ka raba su ne kun ka samu kwanciyar hankali, wanda dama fatan da ake zato kenan in an raba sun hankali ya kwanta, wannan bata ga wannan ba, wannan bata ga wannan ba, balle kishin wata ya tashi ta zo ta kama rigima. To sannan wani ko zaka ga haɗawa ce irin dai ta gida ne guda ɗaya amma yana da ɓangare guda biyu, ko kuma wani estate ne ma kowace da ɓangaranta daban, wani kuma a sama ne da ƙasa, wani an yi hanya ko an yi iyaka ko an yi ƙyaure, nan ɓangaranta da kicin ɗinta daban, ɗakinta da komai nata daban, nan ma daban. Wasu kuma za ka ga a ban ɗaki ɗaya ma suke tarayya, a tsakar gida ɗaya suke tarayya, a falo ɗaya suke tarayya, ɗaki ɗaya ne ba a tarayya, amma za ka ga rumfa ce mai ɗaki 2 ko 3. Ni na san gidan ma da yake gida ɗaya ne mai falo ɗaya, mai ɗaki 4, mai ban ɗaki ɗaya. Matan nan duka a ban ɗaki ɗaya suke tarayya, a kicin ɗaya suke tarayya, sannan a tsakar gida ɗaya suke tarayya, sannan kuma a falo ɗaya suke tarayya, a falon ne kowace aka yi mata ɗakin ta daban. Kuma haka suka rayu shekaru aru har muka taso ma muka tarar da su, ko ba wata fitina ba ta sha. To saboda haka ina ga kafin a yi aure ya kamata a daddale wannan. Idan mace ta nemi a haɗa su, bayan ka haɗa su ta nemi a raba su, to kuma haƙƙinka ne rabawar. Na'am, haƙƙin miji ne. Haƙƙin miji ne, ya ga dama ya raba, ya ga dama kai raba. In kuma ta nemi a raba su, bayan ka raba su kuma ta nemi a haɗa su, to kuma haƙƙinka ne haɗawar. Tun daga abin da ta nema da farko, kuma addini ba zai zama wasa ba. Kin sa sharaɗi an karɓa, ni zan aure ka amma ba zan zauna gida ɗaya da uwar gidanka ba, ka ware min guri na, ka yadda ka ware mata, kuma daga ba ta ɗauko fitina cewa ana yin wani abu a can sai an haɗa, to sai ka ce kai ko ba za ka haɗa ba. Haka kuma idan mace tana ganin cewa raba wanda ake yi wani abu ake yi a can wanda ake daukan alhakinta, sai ka nema hada ta ki yadda, to kuma kaga anan bata nemi maslaha, bata nemi zaman lafiya ba. An raba kin ce ba a kyauta miki ba, kuma za a hada kin ce ba a kyauta miki ba, to kin ga dai ba kya son zama da waccan ne, watakila duk abin da take kawa so take ta matsa maka ko ta takura maka ko ta hana ka mu'amala da waccan, haka ji cewa ta ishe ka sake ta. Mun ko ba ma son saki, mun fi son a yi maslaha a zauna lafiya. Da haka muna kira ga mata masu irin wannan ɗabi'a da su ji tsoron Allah. Mazan ku sun duba maslaha ku sun raba ku, ko sun duba maslaha ku sun haɗa ku, da haka mata in sun haɗa ku nan ku haɗa kanku, in sun raba ku nan ma ku haɗa kanku, haɗa kan 'ya'yanku. Ana raba ku ne don maslahar a zauna lafiya, ana haɗa ku ne don maslaha a zauna lafiya. Don an raba ku ba a zauna lafiya ba, an haɗa ku ba a zauna lafiya, wanda kisa ai muku so kuke a rabu da ku kenan. Tun dan an haɗa ku ba a zauna lafiya ba, an raba ku ba a zauna lafiya ba, sai dai kuma a rabu da ku, ka kuma ba haka ne zai zama maslaha gare ku gaba ɗaya ba. So a dinga godewa Allah a yadda aka samu kai. Haka. To alhamdulillah, da fatan dai mai wannan tambaya ya ji abin da malam ya ce.